Ina kungiyar ƴan kwakule kunne yau ku fito an zo kanku. Akwai mutanen da suke daukan cotton bud suna kwakule kunnan su, wasu har kifiya fa suke dauka suke cusawa ciki wai suna kwakule kunne. Dalilin haka nace yau bari mu taba kunne mu gani. Dan naga ba kowa ya sanya kunnan ne yake aiki ba. Wato kunnan dan adam yanda Allah yayi designing din shi kashi uku ne. Akwai abin da muke cewa outer ear wanda kuke gani ta waje, akwai abin da muke cewa middle ear, ana kuma akwai abin da muke cewa inner ear. Outer ear din shine yake da wasu glands da suke producing wannan ear wax din, wannan abin da kuke cirewa din a kunne. Shi wannan fa aiki yake da shi. Allah ya sa shi a waje ne domin ya kama su kura da su cututtukan da suke shiga cikin kunnan mu ya makalar da su a wajen. To abin da mutane ba su sani ba shine Allah yanda yayi designing abin shi fa. Wannan shi airwax din da kanshi yake fitowa. Allah ya designin yanda zai na fitowa daga ciki yana gangarowa yana fitowa waje. In ya fito waje shine za a iya sa abu a dan goge ta waje. Masu saka abu ciki wai su suna goge kunnan su, in ba ku sani ba cusa kuke kuna mayarwa baya. Haka kuma zai iya zuwa ya ma toshe kunnan. Na biyu shine masu saka sharp objects kaman kifiya wai kuna kwakule kunnan ku, in ba ku sani ba. A middle ear ɗinku akwai wani abin da muke cewa tympanic membrane. Wannan shine eardrum. Kamar yadda muka yi bayani akwai outer ear sannan akwai middle ear. Middle ear dinnan shi yana da wasu ƙasusuwa kwaya uku wanda jikjikin mutum ma ba ƙasusuwa ƙananu kamar su incus, malleus da stapes. So su waɗannan ƙasusuwa suna makale ne da wani ɗan bango da muke ce mishi tympanic membrane. Wannan tympanic membrane da kuke gani bai da kauri, it is very thin. To masu zuwa suna kwakule kunnan su wai suna saka sharp objects kaman kifiya, in ba ku sani ba ku iya zuwa ku je ku kulo wannan tympanic membrane din ba ku ma sani ba. So dan Allah ana kiyayewa, ba sai ka wani shiga ka je ka wani cuso na abu cikin kunnan ka ba. Kar ka damu da kanshi zai fito, in ya fito sai ka share ta waje. Lastly kafin mu rufe, mutane sun dai san cewa kunne Allah ya sa mana ne domin mu ji ƙara ko. To mutane da yawa ba su san kunne ma yana da wani aiki ba banda wannan. Shine balance. Idan muka koma anatomin mu muka duba outer ear din mu, muka duba middle ear din mu, sannan muka duba inner ear. A inner ear din nan akwai abubuwa biyu. Daya muna ce mishi cochlea, wannan shine muke amfani da shi mu ji ƙara. Yanda yake faruwa mu ji ƙara shine ƙara yana shigowa ta kunne ya wuce ta wannan auditory canal din, sai ya je ya rinka buga wannan tympanic membrane din wato eardrums. As eardrums din nan suna buguwa za ku ga suna motsa waɗannan ƙasusuwa guda uku, da malleus da incus da stapes. So su kuma idan suna motsi za su je suna bubbuga bakin wannan organ din da muka ce cochlea, wanda yake bar mu ji ƙara. To cochlea nan kuma yana da ƙananan gashi a ciki da suke jijjiga idan sun ji ƙara, hakan ne yake sa su transmitting ƙara har ya je kwakwalwa. Sannan mu ji me ke faruwa. Sannan fa waɗannan gashin da suke cikin cochlea din sun mutu fashi kenan, fasun tafi kenan, ba a iya dawo da su. So na faɗa haka ne domin a kiyaye masu ƙura volume din suna jin abu, da kuma masu shiga waje mai ƙara sosai a rinƙa kiyayewa. To banda cochlea din nan kuma akwai wasu organs kwaya uku a wajen da ake ce musu semicircular canals. Su waɗannan aikin su balance ne. Duk sanda kuka yi hajijiya ba kuka tsaya kuna jin jiri ba, to duk a kunne yake faruwa fa. Abin da ke faruwa shine a cikin waɗannan semicircular canals akwai ɗan wani ruwa da muke cewa endolymph. So duk sanda muka yi motsi waɗannan ruwan su ma suna motsawa. So misali idan muka fara hajijiya waɗannan ruwan su ma suna motsawa. Suddenly in muka tsaya kaman ka ɗauki kofi ne ka rinka jijjigawa, in ka tsaya ai zaka ga ruwan ya ci gaba da motsi ko. To abin da ke faruwa a kunne kenan, muka yi hajijiya muka tsaya, wannan ruwan still zai ci gaba da motsi kafin ya tsaya, da mu za mu riga ruwan nan tsayawa. So haka ne ke sa mu jijiri idan muna hajijiya. So ya jama'a, yau dai kun san abubuwa da yawa akan kunne. So yanzu dai abin da za ku yi shine please kuna taking care of kunnanku, kar ku je kuna cuse, kuna kwakule, kuna abubuwan da dai mutane suke yi. Allah ya kiyaye.